Assalamu alaikum malam, barka dai. Barka ka dai. Ya aiki? Aiki da godiya. Muna da yar tambaya ce, ban san ko Allah zai sa ka ba mu ansa daidai ba. To Allah ya sa na sani. Amin ya Allah. Wani abu ne wanda matanka za ta yi kai ba za ka gani ba sai dai wasu daban su gane ma shi? To ina tunanin abin da matata za ta yi ban gan shi ba wa'ansu su gane man, ina ganin laifi ne. Okay, laifi. Laifi ne. Saboda za ta iya maka laifi kai kila ba ga laifin ba, amma can waɗansu sun ga laifin. Duka laifi ko kuma? To duka laifi ba wai duka laifi ba, akwai abin da ita za ta iya yi kai a laifi ne amma kai baka ga laifin ba, amma wasu can sun gano laifi ne take yi. Su na waje ta yaya za su yi su gane? Yawwa, ta yaya za su gane? Ai akwai abin da matarka za ta yi ba ta son kai ka sani kuma ta san laifi ne, amma su can na waje suna ganin laifi ne take amma ba ta son kai ka sani ma. Shi ne amsan ka? Ni amsa ka. Shi kenan, mun gode baba. Malam barka dai. Barka dai. Muna da yar karamar tambaya ce, ban san ko za ka ba mu ansa ba. To Allah sa na san amsar da zan bada. Amin Allah. Wani abu ne wanda matanka za ta yi kai ba za ka gani ba sai dai wasu daban su gane ma shi? Wani abu ne matana za ta yi ni ba zan ga abin ba, amma wasu za su gani. Haka ne. Ito za ta yi wata banza haka shiga dai wanda za ta yi ba ta mata kyau ba, kuma ni in ga ta burge wasu ba ta burge su ba. Na ce wannan kai ne ba za ka gani ba amma wasu za su gane ma. Amma wasu za su gani. Muninta. Muninta? Me yasa ka ce haka? Saboda shine ni na ga ta mun ba zan ce ba zan ga kyansa, amma wani kuma in ya gani zai ce ya kushe. Haka ne. Okay, an san ka kenan? An sa ta kenan. Abu ne wanda matanka za ta yi kai ba za ka gani ba sai dai wani ya gane wasu su gane ma. Wanda za ta yi kai ba za ka gani ba sai dai wasu su gane ma. Ina tunanin sai dai ko laifinta. Laifinta? Kai ba ka ganin laifin matarka? Sosai, akwai lokutan da ba za ka ga laifin nata ba. Na wa tunanin. To wasu lokutan fa? Wasu lokutan za ka iya gani. To shi wannan din ba za ka gani ba sai dai wasu su gane Ba ba. za su gani ba sai dai wasu su gani ba. Suna gani sai dai kawai muninta. Okay, muninta. Suna gani gaskiya in dai ba haka ba to ta yaya za ka ga munin matarka kana tare da ita ko da yaushe. Kuma in dai ba ka ganin kyanta ta yaya za ku ci gaba da zama cikin nishaɗi da kuma farin ciki. Shi ne an san ka? Ina tunanin da wannan ita ce amsar ta da ke son na baya. Okay, to shi kenan, ba matsala, mun gode. Assalamu alaikum. Yawwa, wannan tambayar an san mu ita ce ta kaba. Kaga idan matarka ta mutu mutane wasu ne za su gane maka ta kabarta ba kai ne za ka gani ba. So wannan shi ne kenan ansar wannan tambayar. Assalamu alaikum.